Assalamu alaikum warahmatullah. Okay, zan yi bayani akan extension, yadda ake installing extension. Mutane da dama suna tambaya na, na ga wani hadda ya ce ya yi comment hadda zagi na yake cewa wai ina cewa an iya kun iya kaza a yi. So mostly in ka ji na ce na yi bayani to already na taɓa yin gaskiya bidiyo akai ko kuma na yi rubutu akan yadda ake yin wani abun. So abin da a taƙaice shine in za ka yi amfani da browser, a nan da kuke kallo ina amfani da Mises ne. In ba ku san Mises ba, kun ganta nan, wannan ita ce Mises, wannan kuma ita ce Chrome. So a gaskiya in kana so za ka yi amfani da Mises to Chrome ba za ta yi aiki ba. So shine gaskiyar magana. So ni kamar yadda ko da yaushe ina gaya muku cewa Mises ita an ƙirƙire ta ne saboda cryptocurrency. An gane? So a taƙaice abin da za ka yi shine ka zo ka taɓa wannan in ka buɗe cikin Chrome, ka buɗe cikin Mises browser, sai ka taɓa nan. In ka taɓa, za ka ga wurin da aka rubuta mai extension daga sama nan wajen, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, normally bayan ka taɓa sai ka zo ka taɓa wannan wajen layuka guda ukun nan, sai ka taɓa, sai ka zo ka taɓa wannan wajen website ɗin nan, sai ka taɓa shi. So kana yi zai kawo ka cikin wannan gurin. So kamar yadda kuke kallo a saman nan, bari na taɓa nan. In na taɓa haka, kun ga nan gurin ga gradient ina shi, ga wannan ina da shi, Open Ledger Node, ga Dawn, ga Functor, ga Mongo Wallet, kun gane, ga MetaMask Wallet, ga NodePay, ga Blaze Network, ga Blockmesh. Wa'innan dukansu DePIN ne, ana ce musu DePIN. Sorry ba duka ba. Bari in nuna muku wannan da wannan da wannan da wannan da wannan duka ana ce musu DePIN. Wannan wallet ce, wannan ma wallet ce, wannan ma wallet ne, wannan ma MetaMask wallet ne. So waɗannan wanda kuka ga na yi cycling ɗin nan su ne ake ce musu DePIN. DePIN ake ce musu. So yadda za ka kai installing shi ne in ka shigo nan, kun ga bari in cire, kun ga yanzu nan ina da Dawn Validator extension ko? So bari na cire ta. Bari mu yi searching, kun ga nan sai ka zo ka rubuta Dawn haka. Kun ga ta nan, na taɓa ta. Kun ganta ga hotonta nan. Kun ga in mun dawo baya, in muka zo nan gurin, kun ga sun sa mun good. Kun ga nan gurin sun sa mun good. Kun ga installed a nan gurin sun rubuta installed. So in muka shiga nan muka taɓa kai, kun ga suna ce min me remove from Chrome ko? To mu ƙaddara in dai ka yi installing akan wayanka to za ka ga suna ce maka remove. To already saboda ina da ita ne, kun gani? Saboda ina da ita aka yi, shi yasa suke ce min remove. To amma bari na cire ta. Misali na yi haka, na yi remove ko? To kun ga da in dawo, kun ga ai ba ta nan. Kun gani? Ba ta nan, Dawn ba ta nan. So yanda zan yi na installing shi ne sai na zo na yi add to Chrome. Sai ka danna wannan add to Chrome ɗin. Sai ka taɓa shi. Zai kawo maka wannan waye ɗin, sai ka danna OK. So zai gama downloading, yana gama downloading shi kenan. Kun ga dai a nan babu ita ko? To bari ta gama downloading. To kun ga ta gama. Kawai kana dannawa haka, ka danna wannan gurin, kun ganta ta dawo. So wannan shine ake installing ɗin extension. Kun gane? Wannan shine yadda ake installing ɗin extension. Ba sai an ce maka wai an baka link ba. Kowane link in aka kawo maka shi, aka ce maka DePIN ne, installing ɗin extension ake yi. To yadda kuka ga na yin nan, haka za ka yi. Kawai ka zo ka taɓa nan a cikin Mises browser kenan. Yawwa, kun gane? Za ka zo ka taɓa wannan wurin da aka rubuta extension ɗin nan, sai ka zo ka taɓa layuka guda ukun nan na sama, sai ka zo ka danna web ɗin nan. Shi kenan, nan za ka zo kawai ka yi searching ɗin sunan project ɗin. Yanzu kamar misali a ce waɗanda muka yi ɗin nan, wanda na ɗaɗɗora mana wa'innan, kun gani? Wa'innan kawai searching za ka yi sunan abin nan. Yanzu misali gradient ɗin nan, kun ga ai yanzu gashi yana kai ko? To in muka je cewa za su yi mana remove from Chrome, bari mu rubuta gradient. Kun ga ta extension, sai kawai ka taɓa haka. Kun ga ta fito? Kun ga gashi nan ta fito? So in muka taɓa kuma za su ce mana remove Chrome. Kun gani kamar yadda suka faɗa remove Chrome.
So wannan haka ake installing ɗin extension. Ba sai an kawo maka link ba. Kawai ana kawo maka link na registration kana gama rijistan ka sai ka je ka yi downloading ɗin extension. Haka ake yi. Kuma in wallet ne ma haka ne. In MetaMask kake son extension, kowane irin application da kuka sani a cikin Play Store, in dai yana da extension, kawai kana zuwa in kai searching za ka ga extension ɗin. Sannan kuma in kana so zan copy link ɗin zan saka shi a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Zan saka shi a ƙasan bidiyon nan kun gan shi? In na tashi wannan link ɗin zan je in kwafa. Sai na taɓo shi. Sai na zo sai na taɓa wannan abun ne shi copy kenan. So ina copy haka zan saka muku shi a ƙasan wannan bidiyon bayan na yi uploading ɗin shi. Zan saka muku shi. Kawai in ka ga dama kawai kullum in ka zo ka kawai link ɗin za ka taɓa sai ya kawo ka wani website ɗin. Kawai ka yi download ɗin extension ɗinka. An gane? So wannan shine abin da ake yanda ake installing ɗin extension. Kuma kowace iriya ce, kowace iriya haka za ka yi ka installing nata. Sai kuma yanda ake updating application. Kun san normally in application ɗinmu yayi expire muna zuwa Play Store, sorry ba expire ba, ya zama outdated. Muna zuwa Play Store mu je mu yi downloading ko mu yi updating kai. Ko kuma in muna da iPhone sai mu tafi App Store sai mu je mu yi updating. So yanda za mu yi updating ɗin extension ɗinmu, wani lokacin extension tana ƙin yi to ita ma ana updating ɗinta. Ana sake mata version. So still dai nan ɗin za ka ƙara komawa ka taɓa shi sai ka taɓa wajen extension ɗin nan da aka rubuta. So in ka je ka za ku ga nan gurin an rubuta wani ɗan button a nan. So gurin nan wannan maɓallin shi za ku taɓa. Kuna taɓawa zai buɗe. To yana buɗewa wajen developer mode ɗin nan kenan. To bayan ya yi sai kawai ku danna wajen update ɗin nan. An gane? Sai ku danna update. Sai ku taɓa update. Kun ga tana updating? Kun ga sun ce updated, extension updated. Ma'ana in dai dukansu updated to za su ce maka extension updated. So haka ake yi.